masoya da ni da ku muna tare, mu dauki amana ni da ku kar mu ware masoya. Farin ciki ya kasance. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa maza da mata na cikin wannan dandali namu mai albarka, muna farin cikin gaya muku cewar yanzu mun samu mun gyara komai da komai da ya dakatar da mu daga ɗora abubuwa a wannan YouTube channel namu. Insha Allah yanzu mu ci gaba da nishadantar da ku da daɗaɗɗen fayafayen mu ci gaba da sauraro lafiya. Allah ya ba mu rayuwa mai albarka, Allah ya albarkaci rayuwar mu da mu da ku gaba ɗaya. Allah ya samu dace. Ina kowa fatan alkhairi maza da mata. Na ku yawan waka, na ku yawan waka dan Gombawa. Kasance tare a cikin wannan YouTube channel namu mai suna AY dan Gombawa. Na gode sosai.